Dan Allah dan annabi a yakuri ya ɗaukar wankan nan. Abokina, dan Allah ka yi hakuri ka ba mu da. Ango ba mawaƙin kaɗan. Gafara ka ga ango zai nuna mai zatansa. Gafara mana kasu ko gafara ko kwallo. Ba mawaƙin kaɗan ango. Su mana yawa me ake yi nan? Da Allah masu rabar nan siya kuri su bar gurin. Ya nake ango. Ya nake gatan mawaƙin amarya da ango.